Ina lashi wanda ilahin raji'un ajiyar da zamu iya muku zuwa shekaran jiya tabbata ɗana ta barke wata a cikin garin Kano. Na tabbata da cewa na kuce bibiyar social media tabbata kun ji wannan labari na cewa an kone gidan wata shahararren mawaƙi da wanda yake waka siyasa wata kan Dauda Kahutu. An kone mai gida da ofishi da kuma motoci guda 2 zuwa 3. Kuma kana bibiye da mu kuma kana sauraron wannan channel dan so ka ci gaba da kasancewa da mu domin za mu kawo muku dukkan cikakkun labari a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan fitacce channel din mai albarka. Ka kasance ba kuma abocin bibiyar Islamic Channel TV zan so da kadan na kalmar ta alamar subscribe domin ka ji ainihin labarin yadda ya gudana. Mutane da dama ana ta tunanin cewa Rara Dauda Kahutu Rara an same shi a gidan nan an kashe shi, to wannan magana duk ba haka take ba, sai dai kuma a cikin mutanen shi tabbas an samu wani wannan aka illata kuma aka rarrata inda dai a yanzu haka ina cikin asibiti in aka fito aka magana da shi kan shi wata kan zamu iya ce muku kusancin Raran wata kan zamu iya ce muku babanci ne da tabbas an yi magana da shi inda ya bayyana da cewa an yi masa asarar kudade sosai kuma an fafasa musu gida, an fasa musu da inda suka kama domin suna ajiye kayayyakin su iri daban-daban, an yi ga Allah ta an fafaye musu shi. Idan kuma wannan abun ya ce ko ɗaya bai dame ba domin ko a yanzu ya tambayi inda ya kira Rara yake tambaye shi yake cewa ya tabbas Rara ina cikin koshin lafiya a yanzu haka. To nan dai magana ce wacce zamu iya ce muku tabbas ake ta yada ta a cikin gari ko kuma mu ce ana ta yada ta a ko ina cewa Dauda Kahutu Rara tabbas a yanzu haka an kama shi ko kuma mu ce ya ba jihar Kano. Wannan dai magana za mu iya ce muku kusan haka take wata kan da cewa Dauda Kahutu Rara ya da haka baya kan wannan magana zahirin gaske haka take. To wannan mutane ba ta hankali wanda suke bibiya da ingantacciyar channel din ta mai albarka wacce a kowane lokaci tana kawo musu dukkan wasu fasihan ayyuka ingantattu iri daban-daban. Wannan ita ɗaya ta tantance kuma ta duba ta gani labari ne mai inganci sannan take kokari wajen ganin ta ba muku. Don so ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku ci gaba da danna mana kalmomin subscribe da na ƙararrawa domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan ingantacciyar channel din. Tabbata idan ka kasance mabocin bibiyar channel din zaka iya samun ingantaccen labarai iri daban-daban. Ta da yanzu zaka iya danna mana kalmomin ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa wacce muke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci. Ina lashi wanda ilahin raji'un ajiyar da zamu iya muku zuwa shekaran jiya tabbata ɗana ta barke wata a cikin garin Kano. Na tabbata da cewa na kuke bibiyar social media tabbata kun ji wannan labari na cewa an kone gidan wata shahararren mawaƙi da wanda yake waka siyasa wata kan Dauda Kahutu. An kone mai gida da ofishi da kuma motoci guda 2 zuwa 3. Kuma kana bibiye da mu kuma kana sauraron wannan channel dan so ka ci gaba da kasancewa da mu domin za mu kawo muku dukkan cikakkun labari a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan fitacce channel din mai albarka. Ka kasance ba kuma abocin bibiyar Islamic Channel TV zan so da kadan na kalmar ta alamar subscribe domin ka ji ainihin labarin yadda ya gudana. Mutane da dama ana ta tunanin cewa Rara Dauda Kahutu Rara an same shi a gidan nan an kashe shi, to wannan magana duk ba haka take ba, sai dai kuma a cikin mutanen shi tabbas an samu wani wannan aka illata kuma aka rarrata inda dai a yanzu haka ina cikin asibiti in aka fito aka magana da shi kan shi wata kan zamu iya ce muku kusancin Raran wata kan zamu iya ce muku babanci ne da tabbas an yi magana da shi inda ya bayyana da cewa an yi masa asarar kudade sosai kuma an fafasa musu gida, an fasa musu da inda suka kama domin suna ajiye kayayyakin su iri daban-daban, an yi ga Allah ta an fafaye musu shi. Idan kuma wannan abun ya ce ko ɗaya bai dame ba domin ko a yanzu ya tambayi inda ya kira Rara yake tambaye shi yake cewa ya tabbas Rara ina cikin koshin lafiya a yanzu haka. To nan dai magana ce wacce zamu iya ce muku tabbas ake ta yada ta a cikin gari ko kuma mu ce ana ta yada ta a ko ina cewa Dauda Kahutu Rara tabbas a yanzu haka an kama shi ko kuma mu ce ya ba jihar Kano. Wannan dai magana za mu iya ce muku kusan haka take wata kan da cewa Dauda Kahutu Rara ya da haka baya kan wannan magana zahirin gaske haka take. To ina mutane ba ta hankali wanda suke bibiya da ingantacciyar channel din ta mai albarka wacce a kowane lokaci tana kawo musu dukkan wasu fasihan ayyuka ingantattu iri daban-daban. Wannan ita ɗaya ta tantance kuma ta duba ta gani labari ne mai inganci sannan take kokari wajen ganin ta ba muku. Don so ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku ci gaba da danna mana kalmomin subscribe da na ƙararrawa domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan ingantacciyar channel din. Tabbata idan ka kasance mabocin bibiyar channel din zaka iya samun ingantaccen labarai iri daban-daban. Ta da yanzu zaka iya danna mana kalmomin ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa wacce muke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci. Ina lashi wanda ilahin raji'un ajiyar da zamu iya muku zuwa shekaran jiya tabbata ɗana ta barke wata a cikin garin Kano. Na tabbata da cewa na kuke bibiyar social media tabbata kun ji wannan labari na cewa an kone gidan wata shahararren mawaƙi da wanda yake waka siyasa wata kan Dauda Kahutu. An kone mai gida da ofishi da kuma motoci guda 2 zuwa 3.
kuma in kana bibiyar da mu kuma kana sauraron wannan channel din, zan so ka ci gaba da kasancewa da mu domin za mu kawo muku dukkan cikakkun labarai a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan fitaccen channel din mai albarka. Ka kasance ba kuma abocin bibiyar Islamic Channel TV, zan so da ka danna kalmar ta alamar subscribe domin ka ji ainihin labarin yadda ya gudana. Mutane da dama ana ta tunanin cewa Rara Dauda Kahutu Rara an same shi a gidan nan an kashe shi, to wannan magana duk ba haka take ba. Sai dai kuma a cikin mutanen shi tabbas an samu wani wannan aka illata kuma aka rarraunata, inda dai a yanzu haka ina cikin asibiti in aka fito aka yi magana da shi kanshi, watakan za mu iya ce muku makusancin Raran, watakan za mu iya ce muku Baban Cinedu tabbas an yi magana da shi, inda ya bayyana da cewa an yi masa asarar kudade sosai.